kudu Muhammadu ya da Abu Bakar shaidan sarkin kudu Muhammadu ya da Abu Bakar da bajini ya da Abu Hasan ya da bajini sabatin da amre hoda murna ko aka ga ya biya ina da wada ne ma da sabatin da amre hoda murna ko aka ga ya biya ina da wada ne ma garan bajini ya da Abu Hasan ya da bajini bai ta samu yabo zuwan da kai gabar makaranta ko wace shekara bai ta samu yabo zuwan da kai gabar makaranta ko wace shekara ko ne ka ba wani kira ka kai garan bajini ya da Abu gobe ko ta mai ha ka garan bajini ya da Abu Bakar bajini ba dare sarkin kudu Muhammadu ya da Abu Bakar sarkin kudu Muhammadu ba kana halima ba sarkin kudu na mai akwai Muhammadu ba kana halima wasu yan sarki na rabon dawaki kamar su suna rabon ido sai hamu dai aka jabo da shi walle ba ko na ba ka dora ba wasu yan sarki na rabon dawaki kamar su suna rabon ido sai hamu dai suka jabo da shi walle ba ko na ba ka dora ba da dan madini ya da gobe mai hada madina magana ka kaci na dundune amma ban san da kai ba alaye ya ga duniya mun ta sabo wanda yayi sarki ta alu ha abu baka ha umaru zuwa da bakar to da sarki da banda ka ba ya ina da duniya to da sarki da banda ka ba ya ina da duniya la da madini ya Abu hada madina da tun madini ya hadi Abu mai hada madina haka da madini ya Abu hada madina kamala ya da Abu Muhammad ne Abu Bakar kamala ya da Abu Muhammad ne Abu Bakar da madini ya Abu hada madina kamala ya da Abu Muhammad ne Abu Bakar da madini ya Abu hada madina sabatar amre mo da murna ko hada ka ya diya da ko wada da tari da madini ya Abu hada madina ba dare sarkin kudu Muhammad ma kana halima ba hada madina ba dare sarkin kudu Muhammad ya da Abu Bakar sarkin kudu Muhammad ya da Abu Bakar da madini ya Abu Hasan ya da madina sabatin da amre hoda murna ko aka ga ya biya ina da wada ne ma da sabatin da amre hoda murna ko aka ga ya biya ina da wada ne ma da garan madini ya Abu Bakar ya da madina bai ta samu yabo zuwan da kai gabar makaranta ko wace shekara bai ta samu yabo zuwan da kai gabar makaranta ko wace shekara ko ne ka ba wani kira ka kai garan madini ya Abu gobe ko ta mai garan madini ya Abu Bakar hada madina ba dare sarkin kudu Muhammadu ya da Abu Bakar sarkin kudu Muhammadu ma kana halima ba dare sarkin kudu na mai akwai Muhammadu ma kana halima wasu yan sarki na rabon dawaki kamar su suna rabon ido sai hamu dai aka yi dabo da shi walle ba ko na ba ka dora
ya kai. Wasu yan sarki na rabon dawaki, ba wasu sai suna rabon ido, sai hau dai suka yi gabu da su. Kulle kulle ba e bona e ka lura da ba mutum ya kai. Ga dan baki ya ya buɗe, mai hada baki ya kai. Magana ka ka zuci na ya tuntune, amma ban san da kai ba. Alaye ya ga a duniya. Mun ka ka goma wanda ya yi sarki, ka hannu ha goma ba, ha umaru ba zuwa da bakar. To da ka da da ka ba ya ya ga duniya. To da ka da da ka ba ya ya ga duniya. Da dan baki ya ya buɗe, ya da baki na da. Ka tun baki ya ya da buɗe, mai ba da baki na haka. Ga dan baki ya ya buɗe, ya da baki na ba da ya da da. Amadu Muhammadu ne kan buga karga ba da ma da ya da da. Amadu Muhammadu ne kan buga karga ba da. Ga dan baki ya ya buɗe, ya da baki na ba da ya da da. Amadu Muhammadu ne kan buga karga ba da. Ga dan baki ya ya buɗe. Haka